malam mai tambaya ta gaba yake cewa da fatan malam yana lafiya, amin. Yake cewa Allah gafarta malam, ina da tambaya akan fulani. Malam, idan na haihu kafin na iyaye nake samun wani ciki, to malam ya halatta na yi fulani? To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ka duba cikin majmu'un fatawa na Sheikhul Islam rahimahullah, mujalladi na 32, namba na 110, ya ce yin child spacing halal ne a musulunci. Child spacing, ban ce family planning ba, saboda usually kalmomi din da bambanci tsakanin family planning da child spacing. Child spacing shine tanzimul usra, yadda kake arranging gida, wato ba da tazara tsakanin yaya. Family planning kuma na yake da shi wajen takaita aihuwa, mutum ya ce ɗa ɗaya ya ishe shi, ko biyu ya ishe shi, ko uku ya ishe shi. To idan ka ɗauki family planning shine cewa ɗa uku ya ishe ka, ko biyu ko ɗaya, to anan malamai ba su halattar ba. In kuma child spacing ne ba da tazara tsakanin ɗa da ɗa, saboda mace na yawan kunika, to ya halatta a yi spacing tsakanin 'ya'ya, saboda kada ya affectin lafiyan uwa da kuma 'ya'yan da ake haifa, kuma kar ya cutar da tarbiyyarsu. To child spacing ya halatta. Amma family planning da manufar kayyada aihuwa, in dai ba dalili ne na rashin lafiya ba, baya halatta. Dalili, idan muka duba, akwai hadisi da ke cewa tazawwaju alwaduda alwaluda fa inni mukathiru bikum al-anbiya a yawmal qiyamah. Manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi yace ku auri matan da suke son ku, suke yawan aihuwa. Ina so na yi alfahari da yawan ku gobe kiyama. Alfaharin nan fa yana nufin zai ne da na kware, ba irin yan tasha din nan ba. Yan tasha ba da su yake magana ba, yana nufin ƴaƴa na kware. Amma ba za ka aika masa yan tasha kuma ka ce zai alfahari da su ba. Dole sai mun haifa, mun yi tarbiyya, mun ilmantar da su. Wannan hadisi iya cikin sunan na Abu Dawud, hadisi na 2050 na tazawwaju alwadud alwaluda. Don haka daga cikin hikimar aure ai akwai haihuwa. Don kace ɗa ɗaya za ka yi, ko biyu ko uku ko abin da ya kama da haka, to ka yaki wannan hikimar da hadisi ya karanta. Na biyu, cewa child spacing, ba da tazara aihuwa yana halatta, kamar yadda Sheikhul Islam rahimahullah ya faɗa, yace saboda sahabbai suna yin abin da ake cewa al-azl. Al-azl shine withdrawal a lokacin da ruwa yake zuwa. To wannan azl da suke yi, akwai hadisin Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu da yake cewa kunna na'zilu wal qur'ani yanzil. Wannan hadisi muttafaqun alaihi ne, Muslim ya kawo shi a hadisi na 1440. yace mun kasance muna yin azalo a lokacin mu'amala ta aure. Qur'ani yana sauka kuma bai hana mu ba. Wannan ana kiransa a matsayin takriri ne na hadisi. Akwai takriri, shine kaman approval silently. In Qur'ani yayi shiru yana sauka akan abu, bai ce a daina ba, fiyen halitta bai tsoratar ba, to iya nufin ku ci gaba da yin a lokacin ana wahayi. To tunda Qur'ani bai hana ba kuma sahabbai suna yi, sai ya ce Qur'ani ya halattar da abin tunda ya zama silent a kansa. Saboda dama akwai approval by ignoring abin da kake ba ce ka bari ba, to yana zama an yi approving ɗinsa ne a shari'a a lokacin da wahayi yake sauka. So da wannan sai suka ce to in child spacing ne, ba da tazara ta haihuwa, wannan yana halatta a musulunci don sahabbai suna yi. Kuma a yanzu za ka iya kiyasi irin aiki da contraceptives, duka waɗannan suna shiga cikin babi ɗin. Amma in za a yi da manufa mai kyau, saboda lafiyar uwa ɗin, lafiyar 'ya'ya, saboda yin tarbiyyarsu, amma kada a ce za a yi don tsoron talauci, saboda Allah ta'ala shi yake azartawa, ba mutum ne yake azartawa ba. Uba yana iya rasuwa ya koma ga Allah, kuma 'ya'yansa suna rayu suna cin abinci ko ba su rasu ba, saboda me? Saboda Allah ta'ala shi ne mai azartawa, ba babansu ne yake azarta su ba, Allah ne yake yi. Wallahu ta'ala a'alam.